Labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Spotlight Hausa. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da na AC Milan dukkaninsu sun tuntuɓi ɗan wasa Bernardo Silva a 'yan makonnin nan, a yayin da ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Portugal ke gab da kawo ƙarshen zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a bazara, a cewar kafar yaɗa labarai ta Calcio Mercato. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na shirin ɗaukar sabon ɗan wasan baya na tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, Murillo, a yayin da take ƙoƙarin ƙarfafa ɓangaren tsaron bayanta a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, a cewar kafar yaɗa labarai ta Football Insider. Kada ku manta da batun follow na wannan shafin namu na Spotlight Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga za ta iya fara zawarcin ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Norway Haaland idan har ɗan wasa Vinicius Junior ya bar ƙungiyar ɗin ta Real Madrid. Ƙungiyar ta ƙasar Spaniya tana ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Brazil ya tsawaita kwantaraginsa fiye da shekara ta 2027, tare da ɗan wasan ya ja baya a cikin tashin-tashina tare da mai horaswar ƙungiyar ɗin na yanzu Xabi Alonso, a cewar kafar yaɗa labarai ta Team Talk. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sake buɗe tattaunawa da wakilan mai tsaron raga Mike Magna bayan da ta samu labarin cewa mai tsaron ragar ɗin na tawagar ƙasar Faransa baya da niyyar tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a bazara mai zuwa, a cewar kafar yaɗa labarai ta Sky Sport. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland da ke gasar Premier tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio don siyan ɗan wasan tsakiya Matteo Guendouzi a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Ƙungiyar ta ƙasar Italiya tana son a bata adadin kuɗi kimanin euro miliyan 30 don siyan ɗan wasan tsakiyar nata, wadda suke shirin haɗa shi tare da ɗan wasa Granit Xhaka a tsakiyar ƙungiyar nasu, wanda a baya suka kasance tsofaffin abokan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a cewar kafar yaɗa labarai ta Calcio Mercato.